wallahi to aiko gaskiya ta yi halinta da kyau sanata Assalamu alaikum. wa alaikum assalam dan zakiya ka zo ka tada ni a cikin wani yanayi ne Me kake abinda nake kallo shine sanatan mu na Katsina ta tsakiya Colonel Audil Azizu Musa Yar'Adua mata wannan Katsina a daren jiya zaman da aka majalisa ya kai motion kuma motion din da ya kai an karba na dangane da yadda hukumar jami'an custom suke takura ma al'umma a Najeria ya ce lalle wannan abin da ake yi ba daidai bane ba ya kamata a ɗauki mataki a kansu. A suna takura mun. Wallahi suna takura mun. Dan zaki. Wallahi akan buhun shinkafa ana iya ɗirka ma alburushi a ciki. Ai a wannan yankin buhun shinkafa ya fi mutum daraja. Ka ji ko? Wallahi ka. To yayi magana ya ce ya kamata jami'an hukumar kwastam a tsawata masu su daina takura ma al'umma. Haka yayi. To nan haka yayi. Nan take sanar president ya ce an yi approving kuma ya ɗauki mataki magana yanzu ta zagaye arewacin Najeriya rankata kaf. Ina wasan sha shugaban ma'aikata na gwamna house da kyale sha ka gani ko da kyale sha custom sun bude mai wuta kamar nan ka to bari in ga ma wani abu an kawo ƙarshen magana ya kai motion a majalisa kuma an yi approving shi ainihin sanar president din ana gaya mai ce lallai sanatan Katsina ta tsakiya ka kawo motion mai kyau an yadda cewa lallai za a tsawata masu Allah ya sanya abinda ka tadda ni ina karantawa ke kai daidai yawwa shi ma yayi daidai adda da zabi mu mutunan nan ubangiji Allah ya ƙara taimaka mu shine kawai za mu ji motion alƙur'ani za mu ji motion ai amfanin ka tura wakili na gari ke amfanin ka tura wakili na gari mun yi sa'a mun yi sa'a da zaki cikin farin ciki nake saboda jin sanata na Katsina ta tsakiya yayi abin a zo a gani a majalisa ko wallahi cikin murna nake